To da alama mutanen Kano sun fara farkawa daga baccin da suke yi. A yanzu sun gane cewa gaba ɗaya mu muna da gudunmawar da za mu iya bayarwa wajen daƙile ayyukan masu ƙwacen waya a jihar Kano. Wannan wasu matasa ne guda biyu da naga an kama su a Kabuga suna yunƙurin ƙwacen waya. A ɓangare ɗaya ba ma goyon bayan ɗaukar doka a hannu, amma a ɗaya ɓangaren muna kiran jami'an tsaro da su farka su dinga yin aikinsu yadda ya kamata. Thank you.